这里买菜便宜点吗？好吧，5元1公斤。Assalamualaikum warahmatullahi 观众朋友们，大家好。Barkamu dasdua chicken shilimu na 口用声当期啊，扫给wato 汉语简单说。你这看的可以木库马的哈宾的个那不是您北京。托马苏卡鲁姆yanzu bari mufara dara semuna要。我总来你这里买菜，便宜点吗？好吧，5元1公斤。我总来你这里买菜，便宜些吧。我总来你这里买菜，便宜些吧。Wannan jimla tana nufin nakan zo wajenka domin sayan kayan lambu, ka yi min dan ragi kaɗan. 我、你ko na, 我总ko 总是 ana nufin kullum, wato wani yakan yi wani abu, 总是 ko 总 kullum. 来 zo ko zuwa. 这里 ana nufin wato wani wuri ko wannan wuri. 你这里 ana nufin kamar wajenki ko wurinki. 买 saya 买 saya. 菜 kayan lambu 菜 kayan lambu. 我总来你这里买菜. Kullum nakan zo wajenki domin sayan kayan lambu. 便宜些吧。Wannan jimla tana nufin wato ka yi min dan ragi kaɗan. 便宜 araha ko yi dan ragi. 便宜些 ana nufin wato kamar kaɗan. 些便宜些吧。ka yi min dan ragi kaɗan. 好吧，5元1公斤。Wannan jimla tana nufin to 愿biyar na kowane kilo ɗaya. 好吧wato to ko yayi 好吧。5元愿biyar 5元愿biyar. 1公斤 ana nufin kilo ɗaya. 1公斤 kilo ɗaya. 好吧5元1公斤 to yayi 愿biyar na kowane kilo ɗaya. Ta masu karonmu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama, yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 我总来你这里买菜，便宜些吧。好吧，5元1公斤。To ƙarshen shirin kenan kan da yake cewa sai mu hadu a shiri na gaba. 再见。